Malam Jogane. An jogano ne? In lafiya la wallahi Malam Jogane. An dan jogano labari kenan. Yayi kyau. Wallahi da ma wuri. Okay, ne ma na kake? To Allah sa da ya lafiya. Da ma abokin nan naka dan wake. Ban san bace amana ba. Dan wake. Kai yanzu baka san irin saurara. Ina matarka da ka saka? Ko kana da labarin an gama kai da shi da Maryam ne? To wallahi isa abun tun shekaran jiya yake kawo a zuciya. Na zo jiya baka yau sai na ce bari mai tattaki da ranan nan tsaka na ce in ba da wurin da na same ka ba za ka iya fita saboda za iya ci da rabanka. To Allah baka lada. Ka san duk ayyukan rayuwa ya kake kallon su. Akwai aikin da zaka ka samu lada. Akwai aikin da ko kadan baya kaunar ka dan wanzu wannan ya samu abun kashe kama ko miss lahira ne ke kiyamar Allah. To da ka taka ji ai ban gaya maka ba. Shawara yawa dama tana damuna a zuciya. Nagode. Kaga duk yanda zaka yi yi kokari daga bayansa da gudu kaga mai san ga bayanka in kai baka ga bayansa ba fa to fa shi tura ka kiyama. To ka san wani abu kana baje shi karkare mu cikin ba. Ai abin da na shirya kenan ba dan abba na faɗi mai yana bani shawara ba. Ai ni da tunan haka bayansa. Ai shi kake baroka ana kokarin abun ne ka da ranka. Ka saki mata kwana 4 Jogane ne wurin kwana 4 aure. Da ina zan same shi. Ai na zan samu dan wake. Ka san sana'arsa ina gefen kogi. Ta iya yiwa ya gangara. Ya gangara ko? Sai kawai ka danna ya shi. Barin bi shi in danna shi a ruwan. To ni dai na barka lafiya. To nagode fa. Allah sa da kai. Allah sa da kai. To ai mutumin kirki kai. Amma Jogane yana kauna ta. Yanzu haka ne? Ai ba hina haka gida ba ma. Da kanan ma ba inda zan tsaya in ba wuce. Yawa. Kaga ma na sa ba wajen ba kuwa. Da bare kuwa. Kaga sai in wanka na. Kagan Allah ya taimake ni na yi da lantar. Saura kwana 4. Kagan Allah ya taimake ni na yi da lantar. Na sha kwana. Tun da shi mahaukaci ne. Yana ƙoƙarin ya zanka da irin wannan ya sake ta. Ai rai hankali ne ke sa ake mu. In ƙwarai kuwa. Yabba. Na ji daɗi, na gode Allah da na ga dan wake a wurin nan. To yanzu ka gani fa daman nema nake ya za a yi in danna shi a ruwa. Kuma ka a'udhu billahi ya bada. To yanzu me ya kamata yi? Kuma gurin nan ba kuwa ne kadai ne. Tsamo shi ne tunda ya fada ko in bashi ya mutu a ciki. Ina mutu. Sanu. Bije! Kai ne? Ni ne nan. Ina maka na so. Na gode. Na gode Allah saka. Ai baka san wani ba. Ai ba kaunar ka nake ba. Ai ni babban bakin ciki na kai mutuwa shahada. Ai duk wanda ya mutu a ruwa, ai ya mutuwa shahada. Aljanna zai shiga. Saboda haka. Kai ba Allah da mai da me da wannan. Ba zan me da kai ba. Me da ni? Wallahi ba zan me da kai ba. No.